ya kamata ki san abin da ya kamata ki. Wannan kawai kana zargi ne. Amma da kin san ba gaisuwar mutunci tsakanin da ke ko kin manta irin rashin mutuncin da kika mun saboda kin gana zo gidan ko an gaya miki cewa ni irin kananan yaran nan ne kamar yadda kike juya kaninki. Ka je ka kama sana'a, ka tura baro ko kai shushaina ko kuma ka dauki dako. Ga kwando nan ana yi, in ka dauki kwandon nan ka dora a ka je kai sana'anka. Sana'an hannu ya fi albarka. Tura baro? Daukan kwando? Kamata? Kai, Allah kiyaye. Abubuwa guda uku a rayuwar yau sukan zama musabbabin salwantar ingantacciyar rayuwar al'ummar mu a yau. Bara da tumasanci, tallace-tallace da rashin ilimi. Kamfanin Queen Amina Films Productions sun shirya wani sabon shiri mai nisan zango don ilmantarwa, wayar da kan al'umma da sanya su nishadi gaya. Makasudi shirin nuni yake akan illar barace-barace da al'ummar mu ta samu kanta a yau. Tallace-tallace mai bada gudunmuwa wajen taɓarɓarewar tarbiyyar al'umma, uwa uba rashin zuwa makaranta, duk a cikin shirin Makasudi. In dai ba lahira zaka dauke kai ta ba, wallahi ba wanda ya sai ya kore ta a nan gidan. Gaskiya ba ran sai miki naira 15 zan sai miki. Ba zan ci alba da sa'a ba wallahi, kuma ba zan fasa gaya maka ba. Ga ke gwana a kawo cefani a gwan na magi. Man gyaɗa bai isa ba magi bai isa. Ga mi sana'an kina bakin ciki. Makasudi. To amma ta yaya masu karamin karfi ko kuma nakasa sukan yi bara, masu rauni ko gajeruwar wadata kan yi talla, hakan nan rashin tsayayye a cikin ahali kan durkusar da ilimi. Shin kun yarda? Ku kalli shirin Makasudi, zai wayar da kanku akan dukkan jeren giyar ababen da aka lissafta. Makasudi shirin Makasudi mai dogon zango ba zai zo muku ba da jimawa ba, zai ilmantar da ku sannan zai sake wayar da kanku ya dora ku akan tafiya madaidaiciya a bisa matsalolin rayuwa da ake fuskanta a yau. Labari da tsarawa Mukhtar SS, shiryawa Nura Gangara, horar da 'yan wasa gami da bada umarnin shirin MSL Gashash. Shirin Makasudi mai dogon zango zai dinga zuwa muku a tashar farin wata sha kallo. Dan Allah ya musa ka wannan magana. Dorin uwa. Kai, zan zo na in ci gaya ne. Da fatan za ku sha kallo lafiya. Excuse me please, let me do my job. Musa Aminu Carlos shine ya ɗauki nauyin shirin. Makasudi na nan tafe.